Tafkin Bakal wani babban tafki ne mai zurfi wanda yana ɗaya daga cikin tafkuna masu zurfi a duniya da ke a kudancin Siberia mai tsaunuka a ƙasar Rasha. Masana sun bayyana tafkin a matsayin na 7 mafi zurfi a doron duniya, inda masana suka ayyana cewa tafkin daɗaɗɗe ne inda ya shafe akalla shekaru miliyan 25 zuwa 30 a doron duniya, ba tare ya taɓa kafewa ko kuma ruwan cikinsa ya canja daga yadda yake ba. A lokacin sanyi, wannan tafkin yana daskarewa ya zama kankara, wanda hakan yake ba mutane damar tafiye-tafiye a kan tsakiyar ruwan ko kuma a gefen ruwan ba tare da mutum ya fargaban shiga cikin ruwa ba. Ruwan tafkin yana sheƙi sosai saboda tsaftarsa, kuma ruwa ne mai matuƙar daɗi da kowa yake da burin sha ko kuma yake da burin ziyarta a ƙasar Rasha da ma duniya baki ɗaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a sashen Hausa na TCR a cikin shirinmu na Gani ya Kori ji, don mu kawo muku abubuwa masu ban al'ajabi game da ban mamaki. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.